وآله وسلم يو منا شا بيوني كو نعم غوات رمضان يو رانر جمعة شكرة تدبو داد داريهو دا أربعين دا بيار هجران عليه الصلاة والسلام إذا ما إشرين دا نوا غا واتن أكو إشرين دا نوا إشرين دا بيو غا واتن أكو ميلادية تا النبي إيسا عليه السلام 2024 to ƴan uwa a gurguje kafin mu shiga karatun mu kai tsaye za mu amsa tambaya ka sa a cikin tambayoyi akwai ilimi da yawa fasalu umarni ne na Allah bai wadanda suka sani in kuwa ku sani ba fasalu ahlan zikri in kuntum matambayi baya bata matambayi baya bata eh rashin tambaya illa ne a daidai wannan lokacin ne ba zan ba da lamba ya muri a tura message na tambaya akwai wanda suna tura waya na da yawa har ni message din yana cika har kashe waya na rake ina zan iya da mutanen garin ni ba zan iya ba ni kadai Allah ya kare lafiya amin na'am kawo kawo numban wayar ka fadi numban wayar ka 090 ku dauka ba 090 38 48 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
tambaya ta tambaya mara amfani ba gwamnati da ita dan mu zama mutun nan muna son mu karu ne ba muna son tashin hankali da jayayya da musu da ba ma son wannan muna son mu karu da addinin mu ne mu musulmai ne muna son kullun mu karu ina ba ta gane to tambaya na farko da zamu amsa muhimmancin sa ne yasa amma akwai tambayoyi a gaban sa yaro sai ya di matashi ya zo tun daga cikin gari yace idan zan yi kabar kama hannu akwai wanda suna kama hannu daidai kirji akwai wanda suna sawa akan kirjin akwai daidai wuya ma ana kama hannu akwai wanda suna kama wa karshen cibiya to wanne ne daidai wanne ne wanda manzon Allah ya yi shi kama hannu sunna ne sai kaga dama za ka yi in baka yi ba ma sallar ka ina wata gane mai hannu daya zai to wanda ba hannu ya zai to shi akan hagu ko hagu ne zaka daura shi akan dama to hannun daman shi ake son ka daura shi akan hannunka na hagu in kaga dama ka kama wuyan hannun da daurawan da kama wuyan hannun wanne ne sunna muakkada wanne ne wanda manzon Allah yayi alayhi salatu wassalamu ba daura hannun yayi haka ba kama hannun haka yayi ina wata an gane wuyan hannun hagu ya kama da hannun dama shine qabdu kenan ina fata an gane to daidai ina ne annabi ya daura hannun hannun hagunsa ne akan kirji ko cibiya ko ciki daidai ina ne to ana son hannun naka ya tsaya tsakanin cikinka ya tsaya a tsakiyar cikinka kenan ina fata an gane kasa da cibiyarka kuma bai je zuciyan ba akwai wanda suna kama suna wani haka duk ƙarya ne ba haka bane abu kama hannunka din sunna ne amma ya zama hannunka yana daidan cibiyarka ina fata an gane haka ana ganewa bari in tashi in tsaya ku gani an gani ko to wannan shine yadda ake bukata ina fata an gane to wanda bai kama ba karka tume shi ka ce masa bai san addini ba ko kuma ya bar sunna a'a shi annabin ya kama kuma ya sake ina fata an gane imamu na malik shine shugaban malamai da wancan zamanin da wannan zamanin gaba daya imam malik bai taba kama hannu a farilla ba shi sake hannu yake sallah amma in zai yi nafila yana kamawa kuma mazhabar sa muke bi anan mazhabar malikiya ina fata an gane
dan kaga wani bai kama hannu ba kar kai nuna masa cewa wai shi bai fahimci addini ba. Ina fata an gane. Ana ganewa dai ko? To tambaya na biyu a gurguje. Ina kasuwanci, amma a cikin kasuwanci na bana samun riban da ya dace. Wani addu'a zan yi ya malam wanda albarkacin kasuwancin zai shafe ni, kasuwana zai budu? Kasuwa yana buduwa. Ka ringa karanta suratul juma'a a kullum. Suratul juma'ati, ina fata an gane. Suratul juma'ati dinnan da za a yi kokarin kullum dan kasuwa ya karanta kafa daya kafin ya fita a kasuwa, kafin ya je kasuwansa. Sannan ranar juma'a kuma ya sa a rubuta masa kafa bakwai. Sannan a yi masa laya da kafa bakwai ya kai shagonsa ya aje. Yanzu wani zai ce laya, laya, laya din. Munan ba jahilai bane, laya yana da kyau. An gane? Gobe ma zan kawo muku wanda suka ce laya ba kyau din. Zan kawo muku in karanta musu a cikin littattafansu, su ne ba su fahimta ba, su ne ƙanana, amma manyan sun san laya yana da kyau. Za ka rataya a shagonka ko ka ajiye shi suratul juma'a kafa bakwai, kuma ka karanta shi kafa ɗaya kullum in za ka fita. In ranar juma'a ne a rubuta maka bakwai ka sha, wallahi kai da kasuwa ciniki har sai ka gaji ka rufe shagonka insha Allahu. To ɗan kasuwa, in ma kana Monday market ne, in ma kana kasuwan waya ne, in ma kana kasuwan zajeri ne, in ma kana kasuwan kuwa kurna ne, in ma kana kasuwan bulunkutu ne, in ma kana kasuwan bolori ne, in ma kana kasuwan shanu ne, in ma kana kowane kasuwa, yana bukatan addu'a dama kasuwa. Allah ya datar da mu. Tambaya na uku mace ce, ta ce za a yi min kishiya, da za a yi min kishiya sai na fita na je na gaya babana, sai ya ce in bar gidan in dawo gidansa, ma'ana gidanmu kenan, in zauna. Malam yanzu in koma gidan namu ne ko in zauna a gidan mijina? Ka san ka san uba yana da ƙarfi a wajen ƴarsa, shi ma namiji yana da ƙarfi a gurin matarsa, shi kuma malami yana da ƙarfin faɗan gaskiya, ko ba haka ba? To amma anan in an zauna an duba, an zalunci mijin da ya auri matar, shi uban da ya ce wa yarinyan ki dawo gida ki zauna saboda kishiya, bai daidai ba uba. Iyaye akwai iyakansu, ina fata an gane. Wa inna li kulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimuhu, kowane sarki yana da iyaka. Ai ina fata an gane, kowane mutum yana da iyaka. Yanzu matarka, duk da matarka ne, in ka ce karki azumi yau, ka shiga hurumin da ba naka ba, haka ne? Allah ya faranta kai ka ce kartai, kaga ka shiga hurumin da ba naka ba. To anan uba bai da hurumin ya ce wa ya ki dawo gida, a'a ba za ta dawo gida ba, a ka'ida ba za ta dawo gida ba, ta zauna a gidanta. Ku dubi kissar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa ya faru da wata mace, kaji kai uba, hatta ta ce min ubanta yana nan a mahoni, gidansu a mahoni yake. To ku ji kai uban, uba uba, in dai uba na kirki ne, mai bin addini ne, to ka ji abin da addini ya shimfiɗa akan iyaye. Kuma idan ƴarka ta kasa ta tabi mijinta daidai, kai ne za ka shiga rahamar Allah. Akwai matar da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mijinta ba lafiya, abin nan kai mijinta yayi tafiya, ubanta ba lafiya, da mijin zai yi tafiya sai ya ce mata Allah tanzila min al-ulwi ila as-sufl, kada ki yadda daga sama ki sauko kasa. Gidansu Benin ne, daga sama kada ki sauko kasa. Aka zo aka ce mata babanta ba lafiya,
taje ta duba babanta sai tace mijina ya ce min daga sama kar na sauko kasa amma bari in aika manzon Allah tambaya sai ta aika manzon Allah tambaya manzon Allah ya ce kada ki yadda ki fitatin da ya ce kada ki je ko ina daga sama ma ya ce kar ki sauko kasa ba eh to ki zo na a inda kike ana nan mijin bai dawo ba ubanta ya rasu uban da ya rasu sai aka aiko mata aka ce babanki ya rasu ki je ki karbi taziya sai tace bari in aika manzon Allah in ji labari tambayan nan in annabi aban Umar ne zan fita shine mai addini da ta aika manzon Allah annabi ya ce mijinki da farko me kuka yi da shi ya ce karki tafi ko ina ko eh to ki zauna a inda kike babanta ne bai rasu amma annabi bai ce ki je ba annabi anan shi da kansa manzon Allah ya ce nayi wa kaina iyaka bazan da annabin ya ce ki fita in ta fita ya fita fitan daidai ne amma annabi shi da kansa yayi wa kansa iyaka tsakaninsa da mazajen mata ana gane karatu shi da ya ce ma matarsa kar ta fita annabi yana da daman ya ce ki fita amma annabi ya bi doka na Allah ya ce mijinki tunda ya hana ki fita ni ba bazan ce miki ki fita ba ki zauna ana gane karatu in sai gumi suka ringa zuwa gidanta kamar yanda a zamanin nan mata suke akwai kalmar da suke gaya maza namiji ba dan goyo bane ko to waye zai goye mu ba dan goyo ba to waye zai goye mu waye ne dan goyon to irin wannan kalmar tun a da akwai shi a wancan zamanin mata suka ringa zuwa gidan wannan matar ke namijin ne yanzu har zai hana ki zuwa gidanku mamarki tana kuka bata ganki ba babanki ne ya rasu mutane suna zuwa amma ke baki je ba sai tace babana ya rasu na aika wa manzon Allah ya ce kar in tafi ya zanyi mijina bai ban izini ba ana nan bata fita ba ta bi umarnin addini mijin ya dawo sai manzon Allah ya aika ya ce ita da mijinta duk yana neman su da suka dawo wajen manzon Allah annabi ya ce ka dawo eh to matar ka ta bi umarnin ka bata fita ba ke eh babanki ya rasu baki je ba ko eh to dadin babanki dan wuta ne amma saboda duk mijinki Allah ya yi wa babanki rahama amin dan annabi ku ji fa biyayyanta ga mijinta yasa aka yi wa babanta rahama to yar uwa wanda ta yi wannan tambaya a isarwa baban nata ta iya ji cewa Allah yana bada rahama idan ƴaƴa suka yi wa mazajen su biyayya ƴaƴa mata sanadiyar wannan tarbiyyar da ka bayar Allah zai baka tukuicin aljanna Allah yasa muna daga ciki akramakum Allah tambaya na uku zamu bar shi karshe na'am a gurguje sai mu kama karatu mu na'am muna cikin suratul an'am aya billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ قُلْ أَيُّ شَيْءٍ أَكْبَرُ شَهَادَةً قل الله شهير بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون الله أكبر wannan girman Allah aka karanta ba tukabbiru jami'an duk lokacin da kuka ga girman Allah ku yi kabbara ko kuka ji ku yi kabbara babu ayoyi wanda suke gaya maka mu'jizozi na Qur'ani da ɗaukaka irin na Allah da buwayansa irin wayannan ayoyin a cikin wayannan sura Allah ta'ala ya ce wa in yamsaskallahu bidurrin
idan wata cuta ta shafe ka in ma zazzabi ne in ma ciwon kai ne in ma karaya ne kowace irin cuta in ta shafe ka kai dan adam fala kashi falahu babu mai yaye maka ita illa hu sai dai Allah da ya sa maka wannan cutar zaka sha magani amma magani sila ce ba ita ce take warkarwa ba Allah ne yake warkarwa wa idha maritu fa huwa yashfi waye ne yake warkarwa kace Allah ne yake warkarwa ina fata an gane dan haka Allah ta'ala ya ce wa in yamsasta bi khairin idan wani alkhairi kuma ya shafe ka duk da sanadiyar mutane ne ko wani ne ya maka alkhairin Allah ne ya sa aka yi maka ba mutumin bane ina fata an gane duk yana koya mana tauhidi ne fa huwa ala kulli shay'in kadir Allah kan komai mai iko ne kamar a cikin hadisin sayyidina Abdullah ibn Abbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana wa alam ka fasani fa cewa annal ummata dukkan al'umma da za su hadu la wujtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in da mutanen duniya duk za su hadu akan su amfane ka lan yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allah laka basi sai su amfane ka da komai ba sai abinda Allah ya rubuta akan ka wa in ijtama'u da za su hadu mutanen duniya gaba daya ala an yadurruka akan su cutar da kai lam yadurruka ba za su iya cutar da kai ba illa sai dai abinda Allah ya rubuta akan ka shi yasa Allah ta'ala yake cewa ma asaba min musibatin illa bi idhnillahi wa man yu'min billahi yahdi qalba a wata aya Allah ta'ala yake cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah duk abinda ya same ka kyakkyawa na alkhairi daga Allah ne wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika mummuna in ya same ka daga kanka ne ka binciki kanka ina fata an gane Allah ta'ala ya halicci kaddara na alkhairi da na sharri dan kai imani ne ina fata an gane wa tu'minu bil kadri khairihi wa sharrihi duk abinda zai same ka Allah ya riga ya rubuta daga cikin lauhul mahfuz inna Allah kataba al hasanati was sayyi'at Allah ya rubuta kyawawa da munana kabla an yakhluqa al khalaiq kafin ya halicci kowa da komai ina fata an gane kai rana kaza zaka samu alheri to duk duniya su a dusi maka hasadan ba zaka samu ba zai yi ba sai ka samu alheri kai rana kaza ba zaka samu abu kaza ba duk duniya su so maka kamar dan siyasa ne in ya tsaya duk kasa su so shi duk kasan su dunkule waje daya suna son sa in Allah bai bashi mulkin ba ba zai samu ba ko an zabe shi ba zai samu mulkin ba ba zaben bane mulki mulki Allah ne yake bayarwa kulillahumma malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzilul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir ina fata an gane to kamar haka dan adam tunaninsa gaba daya ya kamata kar ya daura tunaninsa akan dan adam dan uwansa daura tunaninka akan mahaliccinka wa huwa al-qahir fawqa ibadi Allah shine wanda ya zamanto yake saman kowa fawqa ibadi anan ibadi anan abin da yake nufi dukkan halittu qahiru Allah marinjayi ne ba rinjayar da Allah ina fata an gane shi yasa ya ba wa kansa sunan al-qahar ina fata an gane idan kana son ka ci nasara akan wani abu dauki adadin ya qahar aure ne kake so wani yana wani dan keke na fi kasan sunan suke bada kudi yayi kai dan alwajiri ne haka kana dan zuwa da dan carbin ka yarinyar tana bata kula ka dauki ya qahar kai su ma fa suna na ina fi dukar su dauka su ma ku buya ku zolon ba ku adadin an yi irin ta zamanin annabi kenan annabi ya ce zahaba ahlud dusuri bil ujur wadanda suke da dukiya sun tafi da dukkan alheri sahabbai suka zo suka gaya manzon Allah manzon Allah ya ce to dan me yasa suka ce yusalluna kama nusalli suna yin sallah kama yadda muke yi wa yasumuna kama nasum suna yin azumi kama yadda muke yi wa tasaddaquna bi fuduli amwalihim wa nanu la naftati suna yin sadaka da dukiyar su amma mu ba za mu iya ba sai annabi ya ce to bari in gaya muku wani abu wanda in ku ma kun yi za ku riski irin falalan masu kuɗi sai ya gaya musu subhanallahi walhamdulillahi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله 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 amin dan annabi ya koya musu wannan yace ku je ku yi masu kudi duk sadakan da suka yi da sadakan su za ku riske su a falala masu kudi da suka ji labari sai su ma suka kama wannan sai suka zo suka ce manzon Allah ya rasulullah abinda ka ba mu fa su ma suna yi kuma sai annabi yace to ya za yi zalika fadlullahi sai suka hakura to kamar haka ne wa huwa al-qahiru fawka ibadi a karkashin wannan kahariya ta Allah babu mai rinjayar da Allah ina fata an gane mala'iku annabawa mursalai kama daga halittun da ka sani na sarari da na boye wanda ake ganin su da ba a ganin su da masu fukafukai da wanda suke tafiya da rubda ciki da wanda suke tafiya da kafafuwa biyu da wanda suke tafiya da kafafuwa goma da masu kafafuwa biyu da masu kafafuwa hudu duk halittun Allah ba su isa su rinjayi lamarin Allah ba Allah shine wa huwal qahiru fawka shine marinjayi ina fata an gane shine wato yake sama da halittun sa ya rinjayi komai ana gane kalmar rinjaya ku yi meeting ko ku yi tanadi ko ku shirya wani abu kuna son ku ci galaba akan Allah ba ku yi sa ba shine al-qaharu kenan ina fata an gane to a addu'ar da nake so in ba ku a karkashin wa huwal qahir nan misali kana neman aure da gaske ba yaudara ba masu kike na fiqh mai almajiran mu ne duka su dai sun fi ba ƴan mata kuɗi ne matsalan sun fi jan hankalin mata da wuri almajiri ko yana nan shi ma da kin zai samu 2300 ya zai je tana yana ta hidima ma mai ashado ana ji ya kaharu za ka ɗauka in dai aure kake son kai yarinyan kana son ta da aure da gaske ita ma yarinyan in tai akan ka zai addu'a baba namiji kadai bai ita ma yarinyar in ta yi a kan namiji zai samu za ta samu rinjayar ya kaharu za ka ɗauka ya kaharu ya kaharu ya kaharu ya kaharu ya kaharu ya kaharu kai 70,000 idan kai 70,000 ka je ka nemi fura da nono sai ka zuba sugan amma ba za ka dama ba sai ka ba mutum ɗaya da yawa fa ba kaɗan ba sai ka ba kamar almajirai haka ka ba su ka zuba Allah ido ka gani yarinyar nan in ka ga baka aure ta ba to dama rufi'atil aklamu ne wa jaffati suhu in ba haka ba ba abin da zai hana ka aure ta ita ma an taje tai akan ka sai ta aure ba ra su kama ku ai tunda ba ku aure ai mace in tai addu'a akan ka ta aure ka to zaman lafiyar da za ku yi ba na wasa ba in su suna son ka ai da gaske ne suke son ka ina fata an gane in su ba sa son ka ba za su so ka dan kudin ka ba ba za su so ka dan ilimin ka ba ba za su so ka dan sarautan ka ba ina fata an gane da idon mu mun gani akwai wani gwamnan soja da yake zuwa lokacin muna karatu a cikin gari anguwan da muke karatu yana zuwa yana son yarinyar zai aure ta ba yadda bai ba ba yadda bai ba yana kan mukami amma yarinyar nan take daga karshe wa ta je ta aura wani yana aiki a wani waterboat kaga mata su ra'ayin su daban ne su ina fata an gane to wa huwa al-qahiru fawka ibadi ina fata an gane wa huwa al-hakimu al-khabir Allah shine mai hikima kuma shine gwani ina fata an gane mu koma baya wa in yamsaska Allah game da irin addu'o'i da muka yi alkawari zamu ba jama'a duk wanda wato yana yawan mafarke mafarke wanda suna damunsa
ana gane mafarki irin na tashin hankali mafarki kaza mafarki kaza mafarki kaza yana damun sa abin da ya kamata yayi yayi kokarin ya kautar da wannan abin a gare shi idan ya zo kwanciya zai karanta bismillah alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim kafa uku ina fata an gane sannan zai karanta wa kullu rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun zai karanta wannan kafa goma ina fata an gane idan ya karanta wannan kafa goma duka dama zai tofa hannunsa ne sai karanta kul huwallahu uku falaki uku nasi uku sai ya shafa fuskarsa da jikinsa gaba daya insha Allah ba zai yi kwana 13 yana yi ba zai daina wannan mafarkin mafarkan banza ana ganewa sannan ya tabbata daga cikin hadisi cewa wanda yana ta juye juye baya iya yin bacci a cikin dare shine at-taqallub fil layli kenan jujjuyawa sai yake karanta wannan ayan la ilaha illallah al-wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul gaffar yake yawaita karanta wannan ayan insha Allah zai ringa kwanciya lafiya ya tashi lafiya ana ganewa ko mutumin da yana yawan ciwon kunne kunnenka ne yana yawan ciwo ko kuma in an yi magana baka ji sosai wani lokaci ko kuma ka ji yayi dum ina fata an gane alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin anan zaka tsaya ka je a rubuta maka shi rubutu ma yana da kyau eh rubutu yana da kyau sosai ma kuwa zan kawo muku zadul ma'ad littafin sayyidina ibn al-qayyim al-jawziyya zan kawo muku in karanta muku rubutu yadda tun a zamanin can rubutu yana da kyau laya yana da kyau dukkan zan kawo muku in karanta muku ina fata an gane eh mu nan ba son zuciya mu kuma jahili ba zai jahilantar da mu ba son zuciya kuma ba zai aure mu ba ina fata an gane muna tafiya ne a bangaren yaya zamu yi mu gane addinin mu tsira a gaban Allah riki interest naka babu bamu da interest naka ina fata an gane yaya za a yi mutane al'umma su zamanto sun samu wahada al'umma sun zamanto wasitiyya al'umma sun zamanto suna da hadin kai a karkashin fadin Allah ta'ala wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu al-muslim la yadhlimuhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada muslimi yana da addu'a muslimi yana da magani muslimi zai yi rubutu ya sha muslimi zai daura laya layan da aka hana ana ganewa ka je ga nemo farcen kuturu da fuffuken menene da gashin tinkiya ina fata an gane sannan ka je ka nemo wato gashin makauniya ka hada da taburman da kuturu ya zauna ka harada ka samu hulan da ba wanke shi ba ya kai shekara 50 ka nemo shi ka dan gusura ka je ka nemo ka san makafarta la kafanin wanda ya mutu to irin wannan layan shine ba kyau an gane ba wannan layan haramun ne mutlak shine tamima din kenan ina fata an gane amma laya mai kyau zamanin annabi Musa alaihi salam akwai layoyi ka zo zamanin annabi Isa akwai layoyi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa a lokacin da manzon Allah ya bawa mutane addu'an tsari a'udhu bi kalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun a lokacin da manzon Allah ya bawa sahabbai wannan addu'ar sayyidina Abdullah ibn Umar shi lokacin yana da yara sai ya ce mukan da muka zo muka ga ya manzon Allah muna da yara mun rubuta musu wannan addu'ar da manzon Allah ya bamu mun daura musu laya a wuyan su saboda ba su iya karanta ba an gani a zamanin annabi annabi bai hana ba yau za ka zo kana ce mana laya ba kyau laya din ba kyau to laya ba kyau din wanne ne ba kyau din ai in ka ce laya ba kyau abinda muka lissafa na shirka da haramun din shine ba kyau amma ayan qur'ani ko daga cikin hadisi wani addu'a da manzon Allah ya bayar kai laya da shi kasa
من تعلق شيئا منين منين وانا دق بقى كان سيكي مجانا فكان أشرك أين ذاك الشركة أين ذاك الشركة أنا جاني كراتوكو وانا كنا نبيو أي شيء مكلي ما ذاك سلا يعني كركري في شاقون كمان كركري في جيرانك مكلي ما لا يعني قعدوا ده أكيس يا أنا ريفي جدا بلا يا بني لا يا نزا مني أما سي كفارة ده كقولون كذا كجاني لا يعني إن ده وفويد أمري إلى الله يعني إن ده إذا سألت فسأل الله يعني وإذا استعنت فاستعن بالله يعني إنكو بذاني متهمكو أقولن كوابا أوجن الله تو مقولي برجدان كأبوري gabar gidanka kace na dogara da Allah tawakkaltu ala Allah ka san dai Allah yana ganinka kuma yana idan akwa ina yana kallonka to ka dogara da Allah bar gidanka a ganganci ne to neman taimakon mu kulli ka nema ka ne mu tsari da mu kulli ne a ba haka bane nayi shi ne amma ina neman dogoro ne a wajen Allah to shi ma mai layin haka ne wanda ya sha magani ma haka ne wanda ya sha magani da wanda ya daura laya duk ɗaya ne in kace laya haramun ne to magani ma haramun ne saboda me yasa ba magani bane ke warkarwa Allah ne ke warkarwa mai laya da ya daura ya tabbatar kariya yana ma aujin Allah da wasu ayoyi ba wannan bane zai kare shi Allah ne zai kare shi ana gane karatu wa in yamsaka Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu akarkashin wannan aya kun san kanwa Alhamdulillah idan gari ya waye akwai kanwa wanda ake ce masa kulu zarau an gane shi ba na'am ngurno abunon okay da Hausan ngurno ne ko jan kanwa ah ba jan kanwa bane kulu zarau ba jan kanwa bane ngurno shine da Hausa sai na ma yafi ku jin Hausa Ah bari mu tambaye sai dai alagana ka san kulu zaro akwai kanwa amma zaka kalle shi kaman wato shi yana da kauri zaka kalle shi kaman siminti za a jefa shi a ruwa zai dade bai ji kuwa eh yana da kaman style haka ga yana kyalle ngurno ne mana to shi yana jin Hausa ne ana ji to wannan kanwon jama'a ku ji magani fa magani yana tare da mu ba mu sani ba na'am mai ulsa duk shi ma abin da ya shafi jikinka hatta karin ruwa a jikinka ba za a ƙara maka ban kana amfani da wannan kullum da safe kafin ka ci komai ana son ka dan jika shi idan ka dan jika shi sai ka toma ka tofa masa bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim kafa shatara ka shanye in zaka kwanta ma kai haka ka shanye wani ciwon ciki so kurr cikin ka yana duba zai ba magani yana gida a koma kan albasa albasa wanda ana yankawa ana miya da shi din nan ashe magani ne babba ba mu sani ba tasarrufin na'am sai na dawwa to tasarrufin da za a bada shi a cikin albasa zan ba ku abubuwa guda hudu wanda zai muku amfani a cikin albasa idan ka ciro idan ka dauko albasa farin albasa din kenan duk abin da ake idan ka yayyanka shi wannan albasan ka nemi tafarnuwa guda daya ka jefa cikin albasan ka tafasa su tare ba za ka ci ba ruwan za ka tace shi idan ka tace ruwan ka matsa masa lemun tsami ina fata an gane in kana da zuma ka zuba in kuma za ka iya sha ya rage maka haka ka sha ana son ka sha shi so uku uku duk wani cuta a jikinka in ma ya kai shekara nawa ne zai fita ba abin da zaka toba fashi na ɗaya kenan kullum zaka mutum zai ringa yi in ya dan yi kwana biyu uku hudu in ya ji dadin sa sai ya bari bayan kwanaki sai ya sake ina fata an gane har yanzu albasa idan ka bare albasa ai koriya koriya ne da shi ai to koriyan sa na farkon in babban albasa ne in ka cire shi ka rubuta masa a jikin sa
والله يعصمك من الناس ina fatan gane والله ya kana zagayawa da yake koriyan haka a zagaye ne ba zaka zagaye shi kana rubuta والله suka mina kafa uku zaka rubuta والله suka mina الناس a ciki a ciki ta ciki zaka rubuta ba ta waje ba idan ka rubuta والله suka mina kafa uku dinnan ka bawa kowane yaron ka kai masa daddaya matar ka ma kai in ba zaka iye ba ka ba almajiri ya rubuta muku a baku ina fatan gane ina cututtukan da irin yana faruwa ana neman tsari dinnan kai tun kafin wannan kai riga kafin ka ina fata an gane ana yin sa sati bakwai kowane ranar laraba zakai laraba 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 guda bakwai ina fata an gane ka samu sirrin albasa biyu cinye shi zai ko dafa cinye shi zai zaka sa bakin ka ne ka cinye shi gwara da ka tambaya araba cinyewa za a yi kana cinyewa sai kuma sati mai zuwa har a danye mana zaka bar albasa ya bushe ne na'am har yanzu daga albasa albasa idan ka samu kwaya daya albasa kwaya daya sai ka tofa masa liilafi kafa uku shi albasa kwaya daya bayan ka bare shi ba tare da kayayyan kashi ba ka dubi gabas ka fara cin sa kar ka juya bayan ka ka ringa cin wannan duk wanda ya nufe ka da wani sharri yanda ka cinye albasan nan ka gama da shi to sai dai ka gama da shi mata akwai wata mata da kishiyarta ta sata a gaba a garin Azare lokacin ni ina Kano sai na bata wannan tace mallam so daya ne za a yi nace ba so daya za a yi ba nace ki maimaita shi kaman so tara tace ni so 30 mallam zan yi daga karshe kishiyar ita kadai ta zo ta mutu saboda ta sata a gaba ne ina ba ta gane amma sharadin shine kai da zaka yi wannan fakar ka sa wani a gaba in kai kana sa wani a gaba in kai kuma zai koma kanka ne ana gane karatu kun samu sirrin albasa uku ko ba haka ba sauran daya albasa da kuke ganin sa dinnan ƴan uwa musulmai sirrin sa na karshe da zan baku zai yi wa maza ne amfani in baka da aure kai shiru zai ma amfani ko da nan gaba za ka yi aure ina fata an gane ya kana kallo na fakan mi a ce mara zaɓe yawa wata rana zai muku amfani to magidanta in kana neman maganin sanyin jiki dan adam yana tare da sanyi ka nemi albasa guda bakwai kowane albasa wani hikimar Allah ana yin ilaj ana yin magani da magani ne shi albasan ne ake son ka sa shi a cikin firiji ko kuma dai inda zai sanyi ana son ya yi sanyi saboda ana so a yi maganin sanyi ne albasa guda bakwai ana son ya yi sanyi ko kankara zaka nema ka sa shi ko ya dai ya sanyi abinda ake nema albasa guda bakwai dinnan bayan sun yi sanyi kakarau ina fata an gane akwai ayan da a cikin alqur'ani Allah subhanahu wata'ala yake ce mana wa in yams Allah ta'ala a cikin alqur'ani yake ce mana fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim sibghatullah wa man ahsana min Allah sibgha anan zaka tsaya to wannan fasayakfikahumullah wa as-sami'ul alim sibghatullah wa man ahsana min Allah sibgha anan zaka ringa tsayawa zaka rubutawa kowane albasa kafa uku albasa guda bakwai dinnan sai ka aje su kuma waje mai sanyi kullum da safe kafin ka ci komai zaka ci daya kafin ka ci komai zaka ci daya ba zaka sake wannan aikin ba sai bayan shekaran Allah ya raya ka kai da sanyi wai kai na muje dame ka an gama malam abin dan annabi ai shi yasa muka ce duk abin da muke nema na magani yana cikin Qur'ani in kaga mutum bai sani ba sanin sa ne masa kadar an gane zan sake ba ku wani a karkashin wani yan fuskar Allah fa har yanzu kun san ganji wannan itacen ganji gashi na a gidan malam ma nan ko ina akwai ganji itacen ganji wannan zaka sassake itacen ganji
idan ka sassake shi ranar Lahadi ake son ka sassake shi ya kwana a cikin ruwa ranar Litinin ka rubuta ayatul kursiyu kafa 71 ka wanke ka sha wannan sassakin ka bar shi ya bushe ka daka shi ina fata an gane idan ka daka shi ka ringa yin wanka da shi so 7 idan mutun ya je maka asiri kansa zai koma وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو wanda aljani yake damun sa kai hakuri gobe zamu ga ya maka a gargashin wa yamsasuka Allah bi durrin fala kashfa lahu illa hu alayhi salatu wassalamu ya ga ya mana cewa li kulli da'in dawa'un kowane cuta na da maganin sa ina fata an gane na'am cutan da bashi da magani kawai sufa ne da mutuwa waɗannan su bin su ne basu da magani amma kowane cuta yana da magani kafin cutan ya zo duniya Allah yana saukar da maganin sa kun ga ganya na bishiya din nan bishiya wannan to bari a koma kansa wannan maina da muke zama a karkashin sa kowa ya san maina ba to mainan nan shi zaka cire iya kana kallon sa kore yanda mata suna wanka da shi din nan zaka cire shi a dafa shi idan aka dafa wannan mainan kafafuwan ka zaka sa a ciki kafafuwan ka zaka sa yana da dimidimin sa dinnan zaka sa kafafuwan ka guda biyu har ruwan yayi sanyi kalau kana dan hiranka kana dan wasu abubuwanka abin yana dan shiga jiki ka ina fata an gane to insha Allah in akwai wasu cututtuka a jikinka wanda ba sa jin magani to wannan shi zai zakulo wannan abun gaba daya duka wadi ma kai kashin sa amma kai fitsarin sa sai cutar ya fita ko guba ne sai ya fita maina amma ana son a maimaita shi kamar sati daya ana ina fata in ka dafa shi kawai sai ka sa kafarka eh ko a cikin wani daro ko wani abu ba ina fata an gane ana ta mamakin magunguna ko ba sa fada ne wasu dewa sun sani akwai wanda suka karanta ai dibbun nabawi din nan wanda imam ibn hajar al-asqalani nasa da kuma na wasu malamai duk idan ka hada zai baka magunguna wanda zaka yi amfani da shi da ban fito muku da wanda da aya zaka hada ba fa hatta goruba yana daga ciki idan Allah ya kai mu lokacin da zan bada maganin wanda yake aljani yake damun sa gobe ku tuna mun goruba yana da wani sirrin da in an gaya muku za ku yi mamaki sai mu koma kan lemun tsami kwarai da gaske kun san wani ikon Allah yanzu in akwai lemun tsami a jikin mutum shida anan ko bon ba zai tashi ba gurin kun taba sanin wannan abun to idan kana da lemun tsami ana son ka tsaga shi gida biyu kowane bari guda daddaya ina fata an gane ka tofa wa nan falaki da nasi kafa tara nan ma ka tofa masa falaki da nasi kafa tara ina fata an gane ka guggoda shi a jikinka idan ya bushe ka je kai wanka mai ina fata an gane ko mai tsafi ba yadda iya da kai zaka shiga ko ina lafiya zaka fita alfarman manzon Allah lemun tsami falaki tara nasi tara gefe da gefe ake ana gogawa jiki ne da safe kafin ka kai wanka ka fita zaka goggoga shi a jikinka in ya bushe ka je kai wanka ina fata an gane mace mai ciki wanda tana da ciki ba wato cikin nakuda yana damun ta ko wani abu haka za a rubuta mata kulna ya narukuni bardan wa salaman ala ibrahim ina fata an gane anan wannan ayan ake tsayawa za a rubuta mata da cewa da wancan ayan kulillahumma malikal mulki tutil mulka wanta sha wa tazbun kun sha wa tizbun sha wa tizil man sha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir banan za tsaya ba za a karasa tulji layla fin nahari wa tulji nara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayt wa tukhrijul mayta minal hayy wa tarzuqu man tasha bi ghairi hisab kulillahumma malika kafa 7 ina fata an gane kulna ya naru kafa 7 za a rubuta wa mace a kwariya za a rubuta mata in ba za a yi rubutun a kwariya ba ina fata an gane a samu wani daro a rubuta in ba za a yi a daro ba a samu allon ma a rubuta amma in aka rubuta in za a wanke a tada ita tana kallo a wanke kaga lakani mala tana kallo in kuma
ta galabaita ne a yayin da ita ma dago ta zai ba za ta iya ba to ana son a kusa da ita a wanke in an bata tasha za ta sauka lafiya kallau ina fata an gane abubuwan suna da yawa fa ba ma so ne tafsirin mu ya tsaya in ba haka ba wallahi magungunan da suke cikin qur'ani abin zai baka mamaki duk ganyayyakin da kuke zama a karkashin su magunguna ne jingin ba sani ba an gane wa in yamsaka Allahu bidurrin idan wata cuta ta shafe ka fala kashi falahu ba mai yaye maka illa hu sai Allah haka maka Allah sai an shigo Allah sarki wannan malami fa daga gonge yake zuwa ko wani tafsiri da shi muke yi Allah ya saka masa da alkhairi kowane shekara fa tun a cikin gari haka yake zuwa yanzu ma bai daina ba Allah ya kara lafiya Allah ya bada lada idan wata cuta ta shafe ka babu mai yaye maka sai Allah haka in alheri zai same ka ba mai rushe maka alherin sai dai Allah ya ga dama ina fata an gane wa huwal qahiru fawka ibadi Allah shine marinjayi akan bayinsa gaba daya wa huwal hakimul khabir kuma shine wato mai hikima gwani na'am akramakullah kul ayyu shay'in قُلَيُّ شَيْءٍ أَكْبَرُ شَهَادَةً قُلِ اللَّهُ شَهِيدٌ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنْذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ أَإِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى قُلْ لَا أَشْهَدُ قُلْ إِنَّمَا هُوَ إِلَهٌ وَاحِدٌ وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِمَّا تُشْرِكُونَ الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ تو كافون مو شيغا قل اي شيء اكبر الشهاده غاني منزل الله صلى الله عليه واله وسلم يا فدا مانا cewa ku nemi tsarin wannan ido da baki yana da kyau musulmi ya kula da kansa yayi kokarin yayi amfani da irin addu'iya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar addu'oyin da ya koyar maganin gargajiya an yi amfani da shi a wancan zamanin addu'oyi an yi amfani da shi a wancan zamanin a wannan zamanin dan me yasa ba za ku yi ruko da abubuwan ku ba idan wani kana ganin ya saka a gaba auko kuma majalisa ne sun saka a gaba in ka zo wucewa sai ka ce Allahumma kfinihim bima shi'ta wannan majalisan ba sa son ka in ka zo wucewa sai ka ce Allahumma kfinihim bima shi'ta wannan shine addu'an a ada'u makiya wanda kai su shiri ba su shiri ba to ka ringa yi musu wannan addu'a in ka zo kawai in ka ce assalamu alaikum ka san ba da son su wa alaikum salam to ka ce Allahumma kfinihim bima shi'ta ka wuce ina fata an gane ba za su iya maka komai ba idan su da bakin su ba zai maka komai ba ina fata an gane ta iya yiwa ma majalisan daga karshe ya tarwatse an gane baki da ido kana son Allah ya kautar maka da shi to da sassafe shi ma idan ka tashi wannan ayan da muke kai wa in yamsaka Allahu bidurrin fala kashi falahu illa hu amma ba da wannan zaka yi amfani ba wa in yuridka bi khairin wancan zaka yi amfani da shi fala radda li fadli yusibu bihi man yasha min ibadi anan zaka tsaya zaka karanta shi kafa 11 ka tofa ruwa sannan sai ka tofa la haula 11 sai ka shanye kullum da safe ido da baki maganin su ne wannan kuyi addu'o'i fa mutanen mu na da fa yadda suka yadda da addu'a riga wannan mutumin zai sa ba sai an toba masa wajen Yasin 41 yanzu addu'an sa riga ma mutane ba sa yi manzo Allah ya koyar alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwata kafadatukum ka sa riga amma mutane ba sa yi in suka dauki rigan sai su sa in za su cire sai su kome dan me yasa ba za mu yi amfani da abin da addinin mu ya koya mana ba ba a so in zaka sa wandonka ka sa shi a tsaye saboda yana kawo talauci ka zauna ka sa rawani ba a yin sa a zaune a tsaye ake yin sa yana kawo talauci ina fata an gane duk ire-iren wayannan abubuwan dole sai ka lura da shi yana daga cikin wasakata an ashiya an rahmatan lakum wasu abubuwan ba sai an kama aya ba sai an kama hadisi ba yanzu tagamen ko kuma sodres akwai aya akan sodres ne baka sha ne
mutane suna wasa da addini sun an ci abun addini zace ka kawo aya ka kawo hadisi to so dress yana maganin ciwon kai a ina hadisin yake ba ka sha ne ashe mutane wasa da addinin su suke yi Allah ta'ala fa yace wa fa'alul khaira in alheri ne kawai ku aikata shi kai ne fa zaka yanka kaza idan ka yanka ta ka dauko kwanta ka soya ta da ita kwanna ta kuma sauran ka dafa bayan ka dafa kuma ka fasa wani kwan ka soya wannan wanda ka dafa din kwai a cikin kwai ka ci kazan ka ci kwanta soyayyen ka ci kwai a cikin kwan kuma ka zauna waye ga maka kai haka ba jin dadin ka ne yasa ka je kai abin ka ba akwai aya akwai hadisi ne zaka ce abinci ne yayi bai saba ba to kamar haka ne duk abin da bai saba ba na addu'a ne na tafiya ne na yi ne na aikatawa ne haka in ka aikata shi zaka samu lada ina ba ta gane kamar taba sigari hadisi ko aya babu inda aka ce taba sigari man sharibal sigaru ko wiwi babu babu hadisi ko aya amma a jumlan mu musulmai in an ga mutum yana shan taba ana zata masa abin kirki yake ko abin banza ne shi yasa shi ma mai taba yana shan sa a boye yake shan sa in ya ga wanda yake jin kunya zai aje shi aka sai take haka ne yana jin kunya amma goro fa zaka shiga da shi ko masallaci har wani ma a cikin sahu ma zai iya cewa kana da goro ne zaka iya bashi aure in ana yi zace ina goron motan goron bai zaba a jira akwai hadisi babu an ga yana da kyau ne kawai ake yi to musulmai in sun yi ijma'i akan abu yana da kyau to in suka karbe shi matukar abin bai taba mutuncin addinin su ba to Allah har lada ma zai ba su akai shine ma'anan man sanna sunnatan hasanatan fil islam falahu ajruha wa ajru man amila biha din kenan duk wanda ya kirkiri wata sunna sabuwa kan wanda babu ita a zamanin manzon Allah yanzu in ka kirkiri wata sunna misali muna zaunan nan sai ka ce yau dinnan kullum ni da ayana da iyalaina za mu yi raka'a 100 kaga ku babu a cikin musulunci ba a ce maka dole sai kai ba kawai kai ka faranta kanka ko kuma ka ce duk musulmai in sun yi sallan juma'a su je gidana zan yanka rago guda uku da abinci za a cire a ci sannan a karanta alkur'ani daya a yi wa manzon Allah salati na aje shi wannan ko bana nan ayana su yi ka ware wasu kudade kaga sunna sabuwa ka kawo kaga ba a ce maka dole sai kai ba kai ka kirkirawa kanka amma me abin yake nuna a jama'a yana da kyau ba eh to zaka samu lada gidan siniman ko kuma karta ko kuma lilo ko kuma najabiyat idan kan shi lada zaka samu zunubi ne amma babu su a cikin duk sun shiga jam'i ne na cikin khabisat ina fata an gane sun shiga cikin jam'i ne na hani da Allah ya yi wa caca duk abin da zai taba kwakwalwarka ko da ba giya ba ne ko da magani ne na kemis in ka sha ya ka iya taba maka kwakwalwarka ya shiga cikin jam'i na giya ina fata an gane to kamar haka addini ne mai sauki addini ne wanda ana son a fahimci addini ne ba addinin gaba ba ka rasa wanda za ka yi gaba da shi sai musulmi dan kwanka kuma ma abin da ya faɗa alheri ne ana gane karatu dai ko yanzu kamar carbi din nan haka kawai wani sai ya yi wazi ya kushe carbi ya ce ba shi da kyau na arna ne to me ribanka shiriyar ne ba zai ɗauki carbi ba dole ne shi'ar ne kaya ne na musulmai kuma carbi kaya ne na irge kuma a zamanin manzon Allah sayyidina abu huraira fa kana la yanamu hatta yusabbiya bihi sintai ashara alfa ukudatin yana da carbi mai 2000 baya yin bacci sai yayi tasbih da shi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar dinnan sai yayi so 12,000 sannan zai je bacci sayyidina sa'ad bin abi waqas ahdul mubashirin fil janna shi sa'ad bin abi waqas kan carbin nasa saboda yawan sa muridi ya samu ya kan daukan sa aka idan yana tafiya in ya samu wani waje ya zaura sai ya ce a ciro min carbin na jaka shi ba hannu ba da yawa ne nasa sai yayi la ilaha illallah dinnan 100,000 kuma ya kuma tun yana duniya shi ba hisabi ba ikabi an ce shi dan aljanna ne yana da ticket din aljanna kawo rike carbin sa bai hana shi shiga aljanna ba amma yau sai wani ya yi wa'azi sukutum akan carbi
ya wasting time din kansa ya blend din musulmai yan uwansa yana ganin kamar riba yace ba riba kaci ba bata wa musulmai rai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kullum ku runga sa musulmai farin ciki a zukatansu ba bacin rai ba ana gane karatu ko yan uwa idkhalu surur fi qulubil muslimin ka sanyawa zukatan musulmai farin ciki manzon Allah yace afdal shi yafi da ka zauna a cikin masallaci na kai ittikafi ka sanyawa musulmai farin ciki idkhalu surur to ɗan uwa Allah ta'ala ya ce wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir wannan ayan kul ayyu shay'in akbaru shahada gobe za mu tashi anan eh ku tuna min dan Allah wanda muka ce aljannu yana damun su da sauran su za mu ATM kuke sallah ya kusa ko gobe za a bada addu'an samun kudin ba eh in Allah ya sa mun bugo to sai a bugo a bawa kowa in ba bugo ba sai a karanta mutun ya rike da kansa eh Allah ya datar da mu Allah ya daukaka addinin sa Allah ya kariya kafirci da kafirai Allah ya raba mu da talaucin duniya da lahira Allah subhanahu wataala ya zaunar da mu zaman lafiya Allah subhanahu wataala ya bawa kasar mu zaman lafiya chief imam Allah ya kara masa lafiya mai martaba shehu Borno Allah